Tafiyar kenan kwata-kwata ba ke girki ba? Ba ke girki ba? Aure yanzu ka shigo sai mun masifa. Aure ban ƙara saboda ba ke girki ba. Yanda nake dafa ita ma ka za ta zo ta dafa. Auren ne ban ƙara. Ke na dawo na shi a rana ga zafi kuma da Allah ki kawo mu abincin nan mana ko so ke sai na bingire ne. Yadda nake jin yin wannan kamar na ci babu. Yauwa. Wannan dusa ce ko me ganye ne? Ha ba ce nan kullun abin salaf kullun sai dai ki wanka ki tantare ki ci gayu amma ba girki. Abin zan sa. Wani gida. Amarya, wai me sirrin ne wai? Sirrin? Menene sirrin? To sirrin ina zo dan kulle idan ka kaɗan. To buɗe. Reko ɗanɗano mai daɗi. Ƙamshi ko ta ina ya biya karaɗe muku gida ga daɗi. Amarya uwar gida ku zaɓa reko a kowane lokaci domin reko shi na riƙe mijina in ba abinci na ya ci ba. Baya jin daɗi. Ba boka, babu magani reko shi na zaɓa. Sinadari mai daɗi ɗanɗano amarya uwar gida.